marhaba bika khairul akhyar yan uwa mu gaida rasulullah marhaba bika manzon Allah marhaba bika khairul akhyar yan uwa mu gaida rasulullah Assalam salamu alaika nabiyil huda nabiyil ummi taimaka ka amsa mun na shigo dan isar ilahu almuhi tunda na shigo ba sake fita taimaka ka ce min je ka gayi in ka bani ba mai kwacewa ilahu ma yana iya karawa a gare ni ne da yabo dodar marhaba bika khairul akhyar da iyo salatai ya Allah ga shugaba makamar kamawa tarnakin halitta dole su bi in sun ki za ka yi horarwa a cikin salatan ya Allah ka sanya ashabu diyan baiwa irin su shehi na Tijani da dan uwa na sa'a Jilani barhama ya iya baititar marhaba bika khairul akhyar Baba Sheikh Sharif jika ne shi a gurin ma'aiki albashari yala masu cewa ƙarya ne sharrukansu sun wuce alkhairi aqida mafi girman daraja ita ce aqida da nagari aha babu musai annabi ne aqidar ilahu annabi ne masu kankame ganye ne kar marhaba bika khairul akhyar Baba Shehu Abdullahi muje hidima da so ga Rasulallah marhaba bika manzon Allah marhaba bika khairul akhyar yan uwa mu gaida rasulullah khairul akhyar manzon Allah fiyayye mafi girman daraja Allah ne ya so ka ya zabe ka shi yasa ka fi su dubin daraja anbiya sun san ka fi su kyau da kyan hali an gwandeja babu martabar da ta kai taka duniya kiyama domin ka mai farin mayafi mutassir marhaba bika khairul akhyar yan uwa mu sake tunanawa kan kadarin manzon Allah wanda kan yazo aka ce zai zo rabu shi da kansa yake shela an biya uduku aje rawani in ya so ya bar ku da yar hula rawanin sa jan rawani ne shi ma'anar hakan ba tamkar shi baya da tiga shi fari ne tar marhaba bika khairul akhyar aka rabbana ya kadarta shi fufula yake a cikin su duka duk abin da ya ce koko yayi babu wanda zai ce yaya haka zuciyarsa ba sauran datti tun kan a tsaga a yi haka suka ce da annabu ba komai tashi je ka ba wani mai maimai wanda bai ta kai mun ce martir marhaba bika khairul akhyar mu dai da kai maka tunkaho ya shugaba angon ramla marhaba bika manzon Allah marhaba bika khairul akhyar yan uwa mu gaida rasulullah marhaba bika sirrul asarar sau da ambato duka mun baka gargadi ilahu yake yi mana kada har sukan musu zan fauka a gaban ka ba a jayayya tun kana a raye da yanzu haka zahirin ka shine boyanka dan ko babu dan da ya gano ka mai isa a ranan nan ta hashar marhaba bika khairul akhyar wata rana ne jibril ya zo gun shugaban mu mafi tsari aya ya kawo ta yi hani sai dai ga sabitu ta yi tsauri sunan sahabi ne haka din sabitu dirarre mai kauri ayar gazance ta yi hani ta takaita annabi zulhusni in ka ɗaukaka kuma amma tir marhaba bika khairul akhyar jin hakan ya sanya sahabai du sanya ɗamara bisa kan harshe sabitu haka Allah ya yi shi bashi ne da kyakkyawan harshe in zai zance koloni da ƙarfi yake ƙarfi kushe sai ya je ya killace kayansa baya so ya saba Allahnsa kwana biyu bai zo fadar marhaba bika khairul akhyar sai shugaba ya ce musu du ina sabit yake dan Allah marhaba bika manzon Allah marhaba bika khairul akhyar yan uwa mu gaida rasulullah marhaba bika manzon Allah marhaba bika khairul akhyar yan uwa mu gaida rasulullah
ma'aiki ke yi musu ga sahabu wai shin ina sabit lokacin da annabi ya yi su'al ga sahabu sai suka ɗanyo tsit babu ne sani a gare su duka sai guda ɗayansu ya miƙe cat ya faɗa wa annabi ya gane ya je kira mara sabitu ne sai ya tadda sabitu kuka shar marhaba bika khairul akhyar mai ya sanya sabitu dan kai su ji kan shi masu yake kuka sai ya ce da shi ne kan wajibu a gare ni ne ta yawan kuka kunnan da harshen basu da kyau basu iya zance sassauka kaga kalikina yayi hani a gaban ma'aiki zulhusin ne shi yasa jikina yayi likir marhaba bika khairul akhyar furcin dalilan sabitu du sun je wa annabi maulaya sai ya ce ka ce masa ba komai ya dawo yana kayan shari'a sabitu yana ji sai murna kukansa ya koma dariya yan uwa mu lura da kisan nan ga sahabu ne aka yi wonin har yau da gobe da ran mahashar marhaba bika khairul akhyar abun maulidi ba surutu wanda duk ya yau sai ya kwalla marhaba bika manzon Allah marhaba bika khairul akhyar yan uwa mu gaida rasulullah sarkin afuwa sarkin kara ta kamar dukan ahalil baiti gare ka nake so ne ta yabo sai dai harshen mauyai datti wanke zuciya ta mulaya komai na furta yayi saiti akan kadarin ka da haibarka komai tsanani na yi beyanka cikin zuciya ta ba wani dar marhaba bika khairul akhyar wanda rabana ya yabe shi yabo mai za mu furta ne mu kure har ya bashi ma kyautar suna ar-ra'ufu laifi zai share gatan mutanen hardawa alfahari ga mutan azare a fanni na yaƙi baya gudu a fannin kyauce alhamdu hasken jikinsa yake yi tar marhaba bika khairul akhyar magagin komai mai komai ka gago komai gun komai salatin har da dubun tsira su tattara gun sirrin komai tabu da duk alayen sawali yayi ba makin kodai sharifi sani yana a ciki da shek abdalla dan kirki da sha'iri mai suna dahir marhaba bika khairul akhyar malam babba sanyo shi a gare ni dan ya zan fitila marhaba bika manzon Allah marhaba bika khairul akhyar yan uwa mu gaida rasulullah marhaba bika manzon Allah marhaba bika khairul akhyar yan uwa mu gaida rasulullah marhaba bika manzon Allah marhaba bika khairul akhyar yan uwa mu gaida rasulullah marhaba bika manzon Allah marhaba bika khairul akhyar yan uwa mu gaida rasulullah marhaba bika